Assalamualaikum yang wa masukarumu barkamu da saduwa a cikin shirinmu na dandalin goro. Dazu na duba wasu labarai da ke burge ni kwari da gaske a shafin intanet. Yanzu ina ala in gaya muku. Masukarumu a kasar Sin akan kira sojoji da mutanen da aka fi kaunar su da sojoji na jama'a da ma babar ganuwar karfe. Ko a fagen tsaron gasa, ko a kan iyaka, ko a fanni yaƙi da cutar COVID-19, ko a fanni fama da bala'in ambaliyar ruwa da ma aikin ceto. Su ne ginshiƙi na tsaron gasa da ma tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiyar jama'a. To masu karonmu yanzu zan kawo muku wani labari game da wani sojan ƙasar Sin da aka haifa a shekarar 1995. A ranar 12 ga watan Yuli na bana, soja Wang Liang ya koma gidansa a lokacin hutunsa. A lokacin komawarsa, ya ga wata mota da ta fada cikin kogi mai dauke da mutane hudu a cikinta, waɗanda suka kasa fita. Domin ceton mutanen, Wang Liang ya yi tsalle cikin kogin, kuma ɗaya bayan ɗaya ya yi nasarar ceton waɗannan mutane guda hudu cikin mintoci 2. Dangane da wannan labari, an ba shi mukamin yabo na farko a aikin soja, domin babbar gudumawar da ya bayar ta ceton rayuka. To masu karonmu yanzu zan gaya muku wani labari na daban wanda ya bani ƙwarin gwiwa sosai. Wato labari ne game da wani matukin motar jigilar kayayyaki mai suna Sun Gang. Kwanan baya a lokacin da ya je gyara motarsa, gobara ta tashi a cikin motar, yayin da yake kusa da wani gidan mai da wasu unguwanni al'umma. Kuma ba a iya kashe gobarar cikin sauri ba. Don haka Sun Gang ya tuka wannan mota zuwa wani wuri da ba mutane a kusa. Kafin motar ta fashi bayan mintoci kaɗan da fitarsa daga cikinta. Lalle hakan ya yi wa kowa tsoro matuƙa. Wannan motar da ta ƙone ita ce abin dogaro, wato ɗaya kacar ga Sun Gang wajen samun kudin shiga. Don haka da aka ji labarinsa, wani babban kamfanin ƙera motoci na ƙasar Sin ya ba shi kyautar wato wata sabuwar mota. Kana domin nuna godiyarsa, Sun Gang ya ce zai samar da dukkan kudaden jigilar kayayyaki da ya samu karo na farko ga mutanen da ke da bukata. Gaskiya dai waɗannan labarai biyu dukansu sun samu sakamako masu kyau kuma masu gamsarwa. Kuma irin waɗannan labarai sun samar da ƙwarin gwiwa sosai. Kamar yadda Musnawa mukan ce, mudin kowa ya iya ba da gudumawarsa, ta duniyarmu za ta cike da ƙauna a ko'ina. Haka kuma kamar yadda ku Hausawa kukan ce, abin da ka shuka shi za ka girba. Masu karonmu ko ba haka ba?